Assalamu alaikum, barkanmu da wannan lokaci, barkanmu da sake kasancewa da ku a wannan tasha tamu mai albarka. Idan yau ka fara shigowa, ka yi subscribing, sannan ka danna mana alamar ƙararrawa domin ci gaba da samun ingantattun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Shahararren mawaƙin nan Auta MG Boy, shin ko kun san me yake shirin faruwa? To bara na ga, ina masoya masu cewa zan mutu a kanki, in ba ke sai rijiya, ni da ke kaɗai zan iya rayuwa, ya ke abar ƙaunata, shin suna ina? Bari mu gansu. Turƙa shi, wai ko ina masoyan suka shiga ne? To ku fito don ku samu naku kasan a lokacin da ya kamata, kuma lokacin da ya dace. Ba sai abu ya wuce ba, sannan ku dinga ba ku sani ba, ba ku sani ba ko ba ku samu ba. Shi ƙarfe tun da zafi ake dukan shi, ana kama fara ne tun da sanyin safiya, ba sai rana ta dake ta ba. Don idan rana ta dake ta, tashi za ta yi, ba za ku iya kama ta ba. Ku bani aron hankalinku don jin me zan faɗa. Ko da yake an ce a ci gaba da gashi, suya sai ran sallah. Kar ku manta na ce, idan yau ka fara shigowa wannan tasha tamu mai albarka, ka yi subscribing, sannan ka danna mana ƙararrawa domin ci gaba da samun ingantattun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Abin da nake so na faɗa muku masoya shi ne, wannan shahararren mawaƙin Auta MG Boy nan ba da jimawa ba zai saki sabuwar waƙarsa mai taken Garin So. A yi sauraro lafiya, kar ku bari a baku labari.